ba ku gabana. To kai Tito ɗan tsaya haba ta cika sauri, shehu na Allah zama ka masgadan baka da kauri. Muna furcin ne akan da za ka yi mini kuri, to ni Tito akan gulma zan rasa gidana. Karki ban kunya kin ji, batu na saki to ka ban takarda na kaji. batu na sakin nan ki bar shi na fasa kin ji. To ni kam sai ka sake ni ko da baka so ba. To albishirin ki Balkisu ta mutu mummuna, kashe na Allah aradu ta yi dogon suma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni mai magana Dr. Abubakar Herbal and Traditional Medicine, mai maganin gargajiya wanda yake nan wajen bayan sauran tasha saman benin Alhaji Awolu Jarka wajen gidan mai nan Alhaji Umaru mai anguwa a cikin garin Mubi. To muna da magunguna daban-daban a wannan ofis namu, irin kamar abin da ya shafi maganin ciwon hanta za mu baka ka sha, mu tura ka asibiti kuma ka duba yaya jikin naka yake. Muna da kuma abin da ya shafi maganin koda, irin su abin da ya shafi sanyi infection, sanyin mara, ciwon baya, ciwon kai, irin basu, typhoid, malaria, duk wani ciwon da ya kasani a jikin dan adam da zaka zo nan mu gwada ka, mu duba ka, mu ga ciwon ka sai mu dauki magani kuma mu baka.